aya ta mazaiziraki a mai horo cikin gulma da sadauki gagara da na mahalar hayyau langalangan karfe na kamfani mai yadi langalangan karfe na kamfani mai yadi sheko cikin gulmare dawo cikin gulmare wanda da yaƙi da kada arna ɗan shefu alhaji sani mafiya na gode dogo baban abubakar sadiku baban hajiya hajara abubakar kakauta alhaji sani Idris ANBC Idris ANBC a tsibirin na madobi albishirinka canji ko bisa hanya a yala da damairan inda mai bugun gangun ma a yaro na ganin ka dai dan karami a yaro ya zama kai nai wahala in ya ja cikin gurmare shagon dani tau ba ya ga gida ba da ya faɗi kwance ya gaza tashi a koda shagon kajiji bai ga gida ba ya faɗi barkatai an ɗauka autan dan ba hagwa maru ya faɗi kwance bai dawo ba a musa a jira filo kwance bai dawo ba sun san halin cikin gulmare sun san halin cikin gulmare abuga ba ki tsoron rane sai iya giya ta kafe abuga ba ki tsoron rane sai iya giya ta kafe mai horon maza da kuli karfe ta faci kan gulmare alhaji sani jamus alhaji sani jamus an gwalli ba ina gaishe ka a an gwalli ba ina gaishe ka baban aminu mai sai Allah a daji baka da marhi dan shehu na sama dan mutanen shuni alaba ta hoci kan gulma ade sai godiya ga boda dan yarabawa boda dan yarabawa dada ko cikin gulma ade akuyan dan bega dan danku akuyan dan bega dan danku kuyan dan bega dan danku kuyan dan bega dan danku alaki sai mai adda na garba alaki sai mai adda yo baba dogo soja kallo karazazin maza dan soja kallo zan ka bugun maza kana hutawa
rabkin mutum ɗan sojan kyallu. In ba ka kiɗa ɗan sojan kyallu. Yaro ya san yaron kyallu. Yaro ya san yaron kyallu. Ko ba ka faɗa ɗan sojan kyallu. Maza rabkin mutum ɗan sojan kyallu. Rabkin mutum ɗan sojan kyallu. Allah Allah gyara. Allah amma jin kai. Ba wani kato mai yin jin kai sai dai Allah babba. Yau mahaukacin doki ɗan